Fasahar gine-gine da sana'o'in gargajiya suna daga cikin fannoni na al'adu da suka kawo Kano ɗaukaka tun da jimawa. Waɗannan fannoni su suke jawo hankalin maziyarta na cikin gida da ma na ƙetare. Ko a da an fi ganin irin waɗannan gine-ginen gargajiya na ƙasar Hausa a gidajen sarakuna da tajirai da malamai, saboda su suke da ikon yi wa gidajen nan ado da kuma kula da gyaransu akai-akai. Su ma dai sauran jama'a gine-ginen nasu na gargajiyan ne amma marasa ado, waɗanda a duk shekara sai sun buƙaci a yi musu kwaskwarima. Zubi da tsari na ginin soraye da katangu da gaban gida da ake wa ado na zane-zanen ƙawa da kuma zankwaye da dakali da baka da alkuki da ake ƙayatar da su a soro irin na ɗorin guga su suka fi baiwa maziyartan matuƙar sha'awa. Malam Dukko Idris shine shugaban gidan adana kayan tarihi na gidan Makama a nan Kano. Ya yi ƙarin haske kan yadda baƙin da suke samu ke nuna matuƙar sha'awarsu da zubi da tsarin gine-ginen gargajiyar. Idan ana maganar maziyarta, gaskiya ana samun masu ziyara suke zuwa da ƙasashe daban-daban na duniya, kuma ba wani abu ne ke jawo su saboda kasancewar tarihin gida. Idan kalli gidan da kai da zagaya kasancewa gidan nan ba yau aka gina shi ba, ya samu shekaru da ginawa, kuma tun da aka gina shi kawo yanzu yana nan yadda yake, illa iyaka yan gyare-gyare da ake masa saboda kada a kasan ginin ƙasa kada ya samu matsala, to akan yi yan gyare-gyare ne da kullum. To kasancewa shi wuri mai tarihi da kuma tarihin yana nuna tarihin mutanen Kano, yana nuna tarihin kwarewar mutanen Kano, mutanen Hausawa ta bangaren gine-gine irin zamanin su. A da irin waɗannan gine-gine suna da yawa, ba ma a cikin birnin Kano kaɗai ba, har ma da yankunan karkara. Sai dai a yanzu sun ɓace ɓat, sai dai ɗaiɗaiku da ake iya samu a gidajen masu sarauta kawai. Su ma ɗin da zubi da tsarin su irin na zamani ne. Don haka yara na baya da dama ba su san wannan fasaha ta gine-ginen ƙasar Hausa ba. Dakali mazauni ne na mai gida da iyali. A wasu lokuta makota da baƙi sukan ci moriyar zaman dakali. Akan gina dakali a ƙofar gida domin shaƙatawar mai gida da sauran mutanen da sukan zauna kamar baƙi maziyarta domin tattauna muhimman al'amura ko kuma wasu hidimomi na musamman. Wannan matsala ta rashin bibiyar tarihi da kuma zurfafa koyar da shi a makarantu ya sa matasa da dama a ƙasar Hausa suka yi ɓatan ɓakatanta. Ba sa sha'awar al'adun nasu, asali ma wasansu da dama ba su san su ba. A ra'ayin Malam Hussaini na Abba, gine-ginen gargajiyar ƙasar Hausa ba su da ƙarkon da zai so su. Sai dai ra'ayin Malam Ibrahim Ma'azzam Muhammad ya sha bambam da ra'ayin Hussaini na Abba. Gaskiya ni bulan nan da sani na ƙasa wanda za ka ga ana yi da wannan wani abu ban ma san sunansa ba, wanda za a zuba ƙasa a ciki a shafe shi don ya zama bulo. Ginin gargajiya ko da a ce ba zama za ka yi a ciki ba, yana nuna cewa kai bahaushe ne kuma ɗan asalin gari kaza, saboda wannan shine muka tarar da iyaye da kakanni suke yi. Banda ziyarar buɗe ido da akasarin baƙi daga ƙasashen turai ke kawowa Kano domin ganin al'adun ƙasar Hausa, akan samu gudunmawar wasu ƙasashen turan wajen ci gaba da gyara da alkinta kayayyakin al'adun gargajiyar ƙasar Hausan. Jamus, Faransa da Ingila sun taɓa buɗe ofisoshin raya al'adunsu a irin waɗannan gine-gine, inda su suke kula da su da kuma ƙayata su. Jamus ita kaɗai ta kashe miliyoyin naira wajen gyara badalar Kano da kuma gidan Prime Minista, inda nan ne mazaunin ofishin al'adunta.